danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Allah ina gaya miki, idan kika buɗe baki kika furta cewa wannan abin ne na miki, ina kusa da matsayin mahaifinki sai na kashe ki. Barka da shigowa mai gida, yarinyar nan sai mai take da alama ta jawo ruwa. Riga shi babbar magana, hanyar tuwo ta cikin a wajen jiya kalli cikin ta sai girma yake. Lalala mai gida ban yarda ba, kalli kafarta tana da ɗahuruwa. Ga idan ta ka duba yayi fari da alamar babbar damuwa. Ta faɗa mana waye ne yau duka a gefe ya tsinci bagaruwa. Ni ina zargin ta faɗa maran nan na ganta shagon garkuwa. Sannan an ce ya sa ta mota ya ce ta raka shi fa anguwa. Me kike so za ki faɗa ki warware mu kullum ban gane shi ba. Yarinyar nan kullum gida korafin ki ba zan bai karbu ba. Maganar ki ta yau ɗauri da yawa in na ji ta kan zanu bargaba. Kin tuna mini nema na tina rannan ina hange su da leluwa. Yarinyar ba ta da tarbiyya na kalle ta a ɗakin mai ruwa. Ni na zo na faɗa maka baba na ce ka hana ta tabar bin mai ruwa. Kwarnafi mama kawo mun ruwa, ga jikina yayo nauyi wallahi baba da babbar damuwa. Barbatun boyewa kin jikin yo ciki ne ba wata tambaya. Ki faɗa mini waye ne yau a yanzu ko fahimta da hayaniya. Wallahi ko waye shi kaga kotu ce fa za ta raba mu da ɗan tsiya. Kai ku bani wukan nan yanka ta yanzu ta bar mini duniya. Ke miye abun wani na bige na ka ta bayan bini dan yi mata tambaya. Yar baba shalelan baba na ganki ne kamar wani baki da lafiya. Cikin ki yake ciwo ko dan ji yake sha alewar tamiya. Yaran nan karbi kudin nan yanzu ka je ka sayo mata taliya. Mai gida wai menene haka ka dakata sai ta faɗi gaskiya. Miye ne za ta faɗa ki duba kin ga yan nan ba ta da lafiya. Ta faɗa waye ne ya cike cikin gidan nan mun zauna a lafiya. Kai ke shiru na ce da Allah kar da gudana hayaniya. Daga ka ji Allah mai gida yanzu sai ta bar zo gaskiya. To wai ni za ki kashe ta na ki duba yan nan ba da lafiya. Ta faɗa yanzu shine saukin ta ko na karta ta bar min nahiya. Dan Allah bar dukan ta mun karki ki samu a damuwa. Mai gida wai menene haka a rado Allah san ban yarda ba. Ta faɗa waye ne yau cikin gidan nan mun zauna lafiya. Wayyo mai gida wai menene haka ta faɗa ni kan ban yarda ba. Da ta ja mana kunya gara ni in kar da shi ne samun nutsuwa. Allah ne kamar zan faɗa kar ta karni ta sani a damuwa. Kai ke yi shiru ko da ka ce ni zani nemo